Sanar zuwa Safiya. Kaman kin dan makara. Afwan. Bismillah ka gudi. Mansur. Na'am. Kana da bayanin da za ka yi min? Bot Safiya sai na ga ke ce kika ce kina so mai magana. Haka ne. Wane ne kai? Me yasa kake bibiya ta? Safiya ban gane me ke so kice ba. What are you trying to say? Da farko, ka bi ni ƙauye. A zuwan baka san ni ba. Ka yi wa babana ƙarya. Cewa za ka rage min hanya. Sannan ka sake mishi wata ƙaryar cewa kai ɗan canji ne. Daga baya ka zo ka bayyana a gare mu a matsayin mai taimako ka kawo min kayan kicin. Ka shiga jikina tare da har na saki jiki da kai. Ashe duk abin da ka faɗa min ƙarya ne? Duk iya lissafi na kasa gano me manufarka a kaina. Safiya. Mansur, wai waye kai ne? Me kake nufi da ni ne? Hold. I need explanation, Mr. Sociologist. Kina ji Safiya? Wallahi Safiya duk abin da kike da alama babu amsa anan. Dan Allah Mansur, so nake wannan ya zama na ƙarshe tsakanina da kai. Bana buƙatar ko gaisuwa ta sake haɗawa tsakaninmu ni da kai. And thank you for everything, Mansur. Safiya. Safiya ki tsaya ki ji.